Kun taɓa tambayar kanku me yasa da kuma ya likitoci ke fidda jariri a lokacin tiyata da ake buɗe cikin uwa? Hakan na faruwa ne ta hanyar tiyata da ake kira CS. A lokacin ana yi wa uwa allurar kashe zafi da koda ba bacci take ba amma ba za ta ji zafi ko kaɗan ba. Likitan yakan yi yankan ne a gice a ƙasan cibiya a saman mara, inda ake fara yankan a hankali, inda ake fara yankawa ta fata, kitse, tsoka sannan a zo kan mahaifar a yanka. Ta yanda aka yankan ne za a ɗaga jaririn a hankali a fiddo shi, a datse igiyar da ta haɗa jaririn da uwan, daga nan kuma a fiddo uwar daga mahaifar. Bayan an gama yadda aka buɗe kowanne haka za a ɗinke ɗaya bayan ɗaya, inda za a fara daga mahaifar har fatar da muke ganin ɗinkin. Duka abubuwan nan ne ake yi a cikin minti 30 zuwa 45, kuma ana yi ne a lokacin da barin mace ta haihu da kanta ke da hatsari kamar su kwanciyar yaro, gicewan ciki da sauransu. Cikin 'yan satuttuka kuma wannan yankan ya warke, sai dai wannan tabon yankan ne za a gani, ga kuma lafiyayyen jariri da aka kawo duniya.